daga cikin darussa na rashin yi wa Allah wayo ina wasiya zuwa ga iyaye cewa zamani ya canja, kar mu rike tunani kawai irin na yammacin turai mu bar tarbiyyar da aka mana. Duk mahaifin da ke so 'ya'yansa su yi nasara a nan gaba mu kiyaye waɗannan abubuwa. Na farko, dukkan ɗatun yana ƙarami a shagaltar da shi da koyon karatun addini, a fara masa da haddace ƙur'ani, sannan bayan nan a biyo baya da karantar da shi hadisan fiyayyen halitta, da sanin kadaituwar Allah subhanahu wa ta'ala, da sanin tarihin fiyayyen halitta, da sanin ilmul ala. Duk waɗannan suna da muhimmanci, mu koya musu karatun addini. Na biyu, a koya musu karatun zamani. A cikin 'ya'yanmu karatun addini kaga mun samu gogaggun alarammomi, mun samu gwani wane, aramma wane, gangaren wane. Sai na biyu mu samu kuma wanda suke a cikin sun waɗannan arammomin mu samar da wane medical doctor ne, MBBS, wane injiniya ne, wane computer scientist ne, wane lawyer ne, wane accountant ne, wane kaza ne, wacce likita ce, wacce injiniya ce. Sai mu samar da wannan, kaga an samu mahaddata ƙur'ani maza da mata, injiniyoyi, likitoci, mahaddata ƙur'ani. Shine an samu mutane da ke da hannu da dama. Na uku, mu koya musu kyawawan ɗabi'u. Dukkan ɗa a koya masa kunya, girmama na gaba, haƙuri, juriya, gaskiya, riƙon amana, tausayi, kyautatawa duk wanda yake tare da shi, ba sai an duba bambancin addini ba. Ɗorawa ɗanka akan wannan. Na uku. Na hudu, mu koya 'ya'yanmu sana'a. Wane je ya zama tela, wane ya zama makanike, wane ya zama mai gyaran kwamfuta, wane ya zama ya iya hada sola, wane ya zama ya iya gyara smartphone. Mu koya musu sana'a, mu koya musu noma, mu koya musu kasuwanci. A 'ya'yanka a samu wane yana haddan Qur'ani, yana zuwa makarantar boko, in ya taso yana zuwa kasuwa, wane na haddan Qur'ani, wane injiniya ne, yana kuma zuwa koyon sana'a, wane kaza ne, wane kaza ne, yana zuwa kaza. Wannan shine na hudu. Mafhum? Tayyib, yana da matukar muhimmanci mu dole yara akan wannan. Harifan yara da ba su da kowace basira, komai sai dai a basu. Yaro har ya gama digiri ya yi NYSC ya dawo bai taba aikin naira 10,000 ba, kuma in ka kwace takarda ka ajiye ga baki ɗaya fala saddaka wala salla, babu abin da zai iya yi sai dai ya zauna. Kudin data ma da zai hau layi ya yi tsokana online sai ka bashi. Kuma a rika koya wa yara yi wa iyaye hidima. Ɗanka a koya masa ɗan wanke baka mota, wanke wasu kayanka a gida, yana da muhimmanci yaro ya koya. Ba daidai ba ne kana da 'ya'ya gardawa 10, kayanka sai ka kai wanki dukkansu, wani ya wanke maka, wani ya wanke, wani ya goga, a musu timetable. Wani zai ce malam kanmu ya sauko, kai haƙuri, mu ma haka aka koya mana. Allah ya sani na kai matakin da ina zuwa university na karantar, ina ba da kaya na wanki, amma na babata ina wankewa na godige mata, kuma baban da kudin da zan yi bane, saboda ina ga ta haifi lafiyayyen da iri na, kuma sai na biya mata wanki da guga. Haba, kuma ai me aka yi? In kaga na biya bana nan ne ko kuma ba ma gari daya, anan babu yadda na iya. Mu saba yi wa iyayenmu hidima, albarkar rayuwa tana karuwa. Duk mai yi wa iyaye hidima, mai yi wa dattawa hidima, albarka tana karuwa. Da idan dattijo ya zo a layinku da ice zai wuce sai kun karba, in ba ku karba ba a anguwar duk dattijon da ya gani zai zo muku bulala. In ta kama har ɗakin babarka zai je, ana ce masa baban Muhammadu, kuma ba babanka bane, ya shigo, in ta ji ka shiga ta kamo ka ta miƙa kuma ya dake ka. Society mai nagarta kenan, ba irin wannan rayuwar da muke mara albarka ba. Dattijo duk abin da ya anguwa da a cikin society mu kowa ya amince, ba da yau ya ake ciki. Wannan rayuwa da muke ciki Allah da ya kyauta. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wallahu ta'ala a'lam.